taken na kure abokan juna kuke. Jamilu da kai da mai labaka zanwa bai tuka. Ciyaman zane cewa wakili na al'umma. Da farko Allah nake fara sa gwani na wanda shi ya yi kowa. Kai dubu da salatu kafin na kowa. Mazan nan shugaban annaba da Ali ya sahabu da kasan ya sa bai tuka. Sani bai tuka. Allahu ya kare sharrin magauta su duka. Girma